رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إرادة أمنشن الله استبتا كشوغبا ميتي مقوان غسكيا دا غسكيا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مي مغانا الهاج حسين النصرى وجوس سردونان شرب رابي عثمان بابا ناشنال في أرؤو شعراء الإسلام of Nigeria شيامان نجماعة شعراء الإسلام لاتو ستيت ينوى مسلمي مسو يامن زن الله صلى الله عليه وسلم imaninmu ba zai cika ba sai mun ba wa manzon Allah kulliyar mu da soyayya sai mun so annabi fiye da ranmu ma'ana ranmu da ke jikinmu da dukiyarmu da jikinmu da dukkan abin da muka mallaka babu shakka satin da ya gabata cikin wannan wata na Ramadan mun riski kanmu cikin bakin ciki da bacin rai na wasu kausasan maganganu waɗanda suka daga hankalin masoya manzan Allah akan janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gwamnati ta yi yunkuri akan ta ga ta dau mataki akan al'amarin daga baya sai al'amarin ya shude sai muka ga abun kuma ya shiriri ce ganin haka yasa wasu tsageru suka ƙara fitowa suka yi wasu kausasan maganganu ko kuma suka yi abin da yafi haka ma kar mu manta wannan annabin shi ya mutunta mu ya inganta mu ya nuna mana babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai yayi mana abin da iyaye ba su yi mana ba in ta kamar ka sallah shi ya kar shi aka baiwa guda 50 ya nema mana sassauci ta dawo biyar in ta kamar ka alqur'ani shi ya kawo mana ya zamo shari'a da haske daga harshensa muka ji shi in ta kamar ka azumi shi ya kawo maka a matsayin farilla ya sanar da kai falalar da ke cikin sa in ta kamar ka dukiya shi ya gaya maka kai zakka dan ta zama tsarkakakkiya in ta kamar ka haji shi ya nuna maka yadda zakai ka bautawa Allah ba da barna ba ranar alkiyama kowa yana ta kansa shi kuma yana ta mu muna cikin tsanani da kunci shi zai roƙa mana sassauci annabi Muhammadu shine mai shafa'atul uzma wanda yayi mana wannan karamcin shi za a yi wa butulci shi za a taba mu zauna kallo mu tsaya muna kallo dukkan musulmin da bai fito ya nuna bakin cikin sa da wannan al'amarin ba sunansa munafiki muna kira ga gwamnati ta sani cewa rayuwar mu da dukiyar mu da lafiyar mu da addinin mu na musulunci wajibin su ne su ga sun kare mana mun zama masu yanci wajen aiwatarwa dukkan musulmi nagari yana kishin manzon Allah idan ba a dau mataki ba babu ragayya babu sassauci ba ma ji ba ma gani rayuwar mu da ƴaƴan mu da dukiyar mu fansa ne ga sayyidina rasulullahi wallahi ba za mu bari ba ma damar gwamnati ba ta dauki mataki akan waɗannan masu taba mana masoyin mu ba masu taba addinin mu na musulunci dan musulunci muke yi shi ya kawo mana musulunci da fatan Allah ya karfafi dukkan wanda suka ba da gudunmawar su da tsayawar su da jajircewar su akan cewa an dau mataki akan makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƴan uwa muna ƙara faɗi alƙalam suna nan a fike zafin baituka sun fi zafin takubba wallahi akan manzon Allah akan sayyidina rasulullahi akan a taba mana shi mun ba da dukkan kulliyar mu ga sayyidina rasulullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi